Hanya dai baba ba zan rage ma hancin nan ba. Kawai da ne. Yayi. Ai, me kake yi da wannan abu? Ni na ga wari da wani abu ne kawai ban gane ba. Nake yi yayi. Me kuma ridin? Ganewa. Gaskiya ban san shi ba. To wai mu za ka mana ƙaryan boko? Wani boko za ka gwada mana? Bokon banzanta? Eh? Boko ba banza bane ba. A banza ne mana. Ba ku yi karatu. Banza ne. Kai yanzu na ma wannan abun me za ka ce? Kai? Kai? Ni da kake gani na nan in kure ma ƙaryata. Ba wai fa ƙaryan fa zan yi ba fa. To, in ma ka ƙaryata ni kai ka san me zai biyo baya. Ni da kake gani na nan magani ba kalan da wanda ban na ƙarfe na me kai. Ni fa bindiga fa idan aka harba sai zai ta yi bam ta wadi. Ka san yadda kwallo take ban sun to haka bule kiri a jikina. Gane? To yanzu me kake so a dan taimaka ma da shi? Yanzu ga duba jikin yaro na nan gagan shi. Wando ma baya zama mai kaya ya yagewa suke ba ganshi da singilati ma dai yau fa sa ta fa amma ka ga abin da ta zama. To ni fa ni ina ke ga ma in dai wani Allah tauri kenan. Ga ba a magana ba